بسم الله الرحمن الرحيم. فقه زيارة القبر من فقه زيارة القبور. النبي صلى الله عليه وسلم ياي وسيتي قال الأمة سادة واسرنك زيارة القبر سبو دعتكين هكا أكوي تون لاهرة أكوي كما قجي ودنيا أكوي كما دوكن إذنا درسي كما دوكن درسي كما زيارة القبر برا نوئي أكوني زيارة تشريئة da ziyara ta bid'a da ziyara ta shirka amma ziyara ta shari'a ita ce a ziyarci kabari domin ayi addu'a ga mamata a nemi Allah ya musu rahama a kuma tuna lahira ita kuma ziyara ta bid'a ita ce a nufi kaburburan domin yin ibada ta hanyar karatun alqur'ani a jikin kabari ko kuma sallah a kabari ko yanka wa Allah amma a jikin kabari da makamantan haka wannan bid'a ne kuma hanya ce daga cikin hanyoyi da suke kaiwa ga shirka ita kuma ziyara ta shirka ita ce a ziyarci kaburbura din domin a roki ma'abuta kabarin ba a roki Allah a wajen ba a roki ma'abuta kabarin ko a nemi agajin su ko a yanka wa ma'abuta kabarin ko kuma a musu bakance ko kuma wani haka daga cikin ibadodin da ba sa halatta sai ga Allah subhanahu wata'ala wannan shirka ne ga Allah subhanahu wata'ala mustahabbi ne ga wanda ya ziyarci kabari yayi sallama wa mutanen da suke kwance a makabarta yayi addu'a a gare su ya roka musu Allah gafara da rahama sa'annan yayi addu'a wa mamata na musulmai da kuma rayayyu saboda hadisin buraida Allah ta'ala ya kare yarda a gare shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umurtan su yana ilmantar da su idan suka fita zuwa ga makabartai sai dayan su yace assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah la lahiqun as'alu Allah lana wa lakum alafiya wanda a cikin wannan addu'a ana ce aminci ya tabbata a gare ku ya kuma abutan wannan gida musulman ku da mu'minan ku kuma lallai mu ma masu riskan ku ne da izinin Allah ina roƙon Allah lafiya wa mu da ku